Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa. Ku hana matanku da yaranku kallon fina-finan Hausa domin bala'i ne, cewar Sheikh Bello Yabo. Amma ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Malamin addinin Musulunci a jihar Sokoto, Sheikh Bello Yabo ya soki lamarin masu shirya fina-finan Hausa. Yana cewa ɓata tarbiyya suke yi. Malam Yabo, wanda ya fice wajen gwagwarmayar addini da goyawa gaskiya baya, ya buƙaci iyaye da su hana yaransu da matansu kallon fina-finai, domin babu alkhairi a cikinsu ko kaɗan, a cewarsa. Ya kuma ambaci sunayen wasu jaruman Kannywood wanda suka haɗa da Ali Nuhu, Adam A. Zango, Ado Gwanja, Sani Danja, Rahama Sadau da Fati Washa. Ya bayyana su cewa tambaɗaɗɗu ne, lalatattu kuma fasikan musulmai, wanda a karan kansu ma ba tarbiyya ce da su ba, balantana har su iya baiwa wani. Baban Asma'u, Malam Yabo, ya ce su kansu ba su da tarbiyya, lalatattun mutane ne, kuma Larabawa na cewa wanda ba shi da abu ba zai iya ba da shi ba. Adam Zango ya goya Rahama Sadau, ba aure a tsakaninsu, ita ce tarbiyyar da za a koyar. Kuna can wajen wa'azi, matarku na kallon su Ado Gwanja a gida. Matarka ba kai take tunani ba, Ali Nuhu take tunani. Da ku hana shigar fim cikin gidajenku da na Hausa da na Turawa. Bayan Sheikh Yabo, da yawan malaman addinin Musulunci na yin Allah wadai da masu shirya fina-finan Kannywood. Dogaransu shine suna ɓata tarbiyya ta hanyar kalaman batsa da shigar tsiraici da sauransu. Duk da cewa gwamnatin Kano ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ƙarƙashinta akwai hukumar tace fina-finai da ɗab'i a jihar Kano, wacce ta gaza magance batsa, shigar tsiraici da lalatar da ake nuna a fina-finan Hausa. Masu sharhi na ganin tamkar gwamnati na ɓarnatar da kuɗinta a banza ne, domin babu wani aiki da hukumar ke yi wajen magance baɗalar da ake yi a fina-finan Kannywood. Ko a kwanakin nan an samu wani shaiɗanin yaro mai suna Popotu, yana waƙar batsa da alfasha, kuma yana shigowa Kano ya harkokinsa, amma hukumar ta fina-finai ta kasa ɗaukan mataki a kansa, wanda dalilin haka ne aka samar da hukumar. Malaman addinin Musulunci na yawan caccakar gwamnatin Kano kan kyala masu lalata tarbiyya suna cin karensu babu babbaka, lamarin da suka ambace shi da cewa rashin kishin addini ne. To duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka sai ka danna mana alamar lakin. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun dora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.